maza Abba Kyari sannu DCP Abba Kyari Toron Giwa. Zaki ka sha gabansu sai kuma sun zo. Tafikar na kaki a gaida Toron Giwa sannu DCP Abba Kyari ba dudda ba. Zaki ka sha gabansu sai kuma sun zo. Tafikar na kaki a gaida Toron Giwa sannu DCP Abba Kyari ba dudda ba. Zaki ka sha gabansu sai kuma sun zo. Tafikar na kaki a gaida Toron Giwa sannu DCP Abba Kyari zakin bawa. Zaki ka sha gabansu sai kuma sun zo. Tafikar na kaki a gaida Toron Giwa sannu DCP Abba Kyari ba dudda ba. Ya Allah sarkin da ya yi dare rana, ya taimaki bawan gada gaba dan noma. Rabbunin kasalatin rasulu manzan tsira, wanda ya tara kowa a ko'ina gatana, domin sa annuri ya fito gidajen kowa. Zaki ka sha gabansu sai kuma sun zo. Tafikar na kaki a gaida Toron Giwa sannu DCP Abba Kyari ba dudda ba. Shimfiɗa na yau yanzu zana hawa gida, zan yabon gwarzo wanda ke yi min albarwa sannu DCP Abba Kyari Toron Giwa. Kunga cancanta tashi ce ta sa da waka, kunga cancanta tashi ce ta sa da tambir. Ina akwai DC kamar shi ba mu gano, kama da wada batawa ne wallahi kogon suna. Abba Kyari na gwarzo ne dan tun adayen suna, ta zaman ka kauta gwanin Toron Giwa. Zaki ka sha gabansu sai kuma sun zo. Tafikar na kaki a gaida Toron Giwa sannu DCP Abba Kyari ba dudda ba. Yanzu ga DCP Abba Kyari na wasu dauki, ai kowa ya san zuba madi kwai zaki. Ai duk wanda ya dau madaci zai sha daci. To shi da Abba Kyari na gwani ne gwarzo. A bangaren suna walla babu sai dai girma. A bangaren polis kaf kasar mu ba wata can ba, waye kamar suna naka ko ina yayi girma. Wani mai suna naka yau gabaki daya ma. Idan ana da ra'ayi har uwa ake bisarwa, kai ko sanya kiɗa ga Abba Kyari na saukowa. Zaki ka sha gabansu sai kuma sun zo. Tafikar na kaki a gaida Toron Giwa sannu DCP Abba Kyari ba dudda ba. Ga mai kyau da dammara cikin alfarwa, Abba Kyari ya san kima a ko'ina ya girma. A ko'ina in na gan shi dole in ce mai sa, ya kare hakokin yan kasar Toron Giwa. Abin shi bai tsone mai idan shi bai alfarwa, dokar shi ta zagaya al'umma muna godewa. Tabbi kare bawan gada ka biya alfarma, mai fada da cikawa na san shi baya karya. Aikin yana karami a gidansu ne ya koyo. Zaki ka sha gabansu sai kuma sun zo. Tafikar na kaki a gaida Toron Giwa sannu DCP Abba Kyari ba dudda ba. Ga masu kaki da sibiliyan suna ban girma, ai ba dare ba rana wajen yaban dan baiwa. A dare da rana visitor suna zuwa da gaisai, ai ba dare ba rana wajen yaban dan baiwa. Wallahi ka zama zakin mu jarumin mu sadauki, ai ba dare ba rana wajen yaban dan baiwa. Ai dole nai maka waka wajen yaban mai girma, ai ba dare ba rana wajen yaban dan baiwa. Ta'adda sai sun boye da sun ji wannan suna, da sun gaba jimin zaki sun san da ba didda ba. A ko'ina in aka ce ga Abba Kyari sadauki, da sun gaba jimin zaki sun san da ba didda ba. To ya mu je dan zakin mu Abba Kyari sadauki, da sun gaba jimin zaki sun san da ba didda ba. Ga Yahuza sai na dawo da tambaran dan girma, DCP Abba Kyari Allah ya karo girma. Na san mawaka da yawa suna yi baban girma, DCP Abba Kyari Allah ya karo girma. To yanzu ga ta waka cikin yabon alfarma, kowa da nashi da
murya ta ni kowa da nashi nasibi ya huza sai na dawo domin da ka saurara a take ka tantance akwai mawaka da akwai muna mawaka mu kai da ka ji wannan sauti sai jarumin masa dauki sisifi Abba Kyari Allah ya karo girma ga wanda ya yi maka wakar ya huza sai na dawo zaki ka sha gaban su sai kuma sun zo da figar na kake a kai da toron giwa sannan DCP Abba Kyari ba dudda ba zaki ka sha gaban su sai kuma sun zo da figar na kake a kai da toron giwa sannan DCP Abba Kyari zakin bawa zaki ka sha gaban su sai kuma sun zo da figar na kake a kai da toron giwa sannan DCP Abba Kyari ba dudda ba